abin da kake ma sauri ne bin sani ba kai da kake da babbar tafiya a gaban ka. Dan uwa ka tsaya ka ji wani bawa wanda Allah madaukakin sarki zai tada shi makaho ranar tashin alkiyama. Kuma Allah ya ce a wannan rayuwar ta duniya ma zai yi ta cikin kunci, tun nan Allah zai fara ɗanɗana mushi kuma ya tada shi makaho ranar tashin alkiyama. Wallahi na san har da bani ganin zuciyarka, amma na san kai ba za ka so ka tashi makaho ba a gaban Allah Ubangiji madaukakin sarki a lokacin da Allah ba zai saurare ka ba ko da ka nemi ɗaukin shi. A cikin suratul Taha ne Allah Ubangiji ya yi bayani akan wannan mutumin wanda zai tada shi makaho ba dan komai ba sai dan ya mance da shi, ya mance da ayoyin Allah, ya biye ma comedy da duk wani shirme wanda bai dace da shi ba a wannan rayuwar ta duniya, shi ya zaba. Ka tsaya ka ji dan uwa, sannan dan Allah ka yi aiki da hadisin annabi. Ina roƙonka dan uwa, dan Allah ka tura wannan sakon kamar yadda annabi ya buƙace ka cewa ya balligu anni walau aya, ku isar da sakona cikin al'ummata kamar yadda kuka ji koda da aya ɗaya ne. Dan Allah ka yi sharing in wannan bidiyon. Dan sharing da zaka yi kana raina shi, Allah Ubangiji madaukakin sarki yana iya taimakon ka da shi a farfajiyan kiyama ranar da baka da wanda zai taimake ka in ba Allah ba. Dan Allah ka yi sharing in wannan bidiyon, hannunka zai zama shaida da abin da ka tura cikin al'ummar annabi Muhammadu. Dan Allah ka yi sharing in wannan bidiyon. Wallahi wannan ba karamin sharri bane dan uwa mai daraja. Ka tsaya cikin nutsuwa ka fahimci wannan abun. A ce lokacin da Allah ya tada bayan shi yana hisabi a farfajiyan kiyama, kai ya tada ka a matsayin makaho wanda baka gani, kuma bayan haka ya ƙara maka da azaba. Ka biyo ni cikin suratul Taha cikin wannan ayar ka ji abin da Allah yake cewa. Yace wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Lalle duk wanda ya mance da mu, ya rabkana daga zikirin mu, sama da ƙasa da muka shimfiɗa su yana musu kallon kamar wani technology ne, Qur'ani yana mata kallon takardu ne. Fa inna lahu ma'ishatan danka, tunnan cikin rayuwar duniya yana da wata rayuwa mai kunci da zamu fara ɗanɗana mushi. Sannan Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan kuma ranar kiyama mu tada shi makaho a matsayin wanda bai gani. Sannan sai ya ce ma Allah, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya akai Allah ka tada ni a matsayin makaho ranar kiyama ban ganin komai, alhalin kuma rayuwar duniya ina gani. Allah sai ya ce mishi, kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, haka zalika muka baka ayoyinmu a rayuwar duniya kamance da mu, wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau mun mance da kai. Wannan ba karamin musiba ba. Babbar tunatarwar da nake yi maka shine dan uwa, dan Allah ka tsaya ka kalli rayuwarka a yanzu akan bisa wace hanya kake. A bisa wace hanya kake? Rayuwar da kake yanzu za ta bulle ko ba za ta bulle ba? Idan ka yarda za ta bulle sai ka yi ta yi, idan kuma baka yarda za ta bulle ba sai ka dawo ka diba tsakaninka da ubangijinka, sai ka daidaita abin da ya shiga tsakaninku. Ina roƙon Allah gafara ga duk wanda ya ga wannan sakon ya tura shi cikin al'ummar annabi. Sunana Habibu Amani, wassalamu alaikum.